Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Mutane da yawa suna ta tambaya akan yadda mutum zai cire rocket ɗinsa daga the rocket. So abin da za ka yi shine sai ka zo kan inda aka rubuta rocket ɗin nan, sai ka sa rocket, sai ka danna. In ka danna ya danganta da gold nawa ka tara. Misali gold 500,000 shine yake yin rocket guda ɗaya. So nan ni bani da gold 1000, na riga na cire rocket ɗina. To amma gold sai ka sa 1. In ka sa 1 misali idan kana da 500,000 ɗin a account ɗinka a gold ɗinka, to sai ka danna wannan swap, sai ka yi swapping. Kana dannawa idan kana da shi zai koma kana da rocket. Ka yi swapping ɗin gold ɗinka zuwa rocket guda ɗaya, sai ka kulle, sai ka dawo kan shi ainihin application ɗin naka. So in ka tashi sai ka ga su abubuwa da an rubuta da tax da free roulette da wide open rocket, sai ka danna gurin balance ɗin nan. Kana danna gurin balance zai kawo maka yanzu kun ga abin da ina da airdrop guda biyu, ina da rocket 0, ina da USDT guda ɗaya. To farko abin da za ka yi idan baka da USDT a cikin application ɗin naka, to sai ka danna top of USDT. In ka danna top of USDT zai tambaye ka guda nawa za ka yi. Misali ka ɗauka, ya danganta daga wallet ɗinka guda nawa za ka iya turowa. Misali idan wallet ɗinka tana turo 2 ko 5, in 5 ne ka danna 5, in 2 ne sai ka danna 2. Misali mu danna 2. Kana dannawa to sai ce maka gashi. Kana so za ka yi payment sai ka ce an ƙirƙirar maka invoice, sai ka proceed to payment. Proceed to payment ɗin zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan abin da za ka yi shine sai ka danna gurin address. In ka danna gurin address sai ka yi copy. Misali mu ɗauka BEP20 ne, sai ka danna BEP20. In ka danna BEP20 sai ka yi copy ɗin address ɗin na wanda za ka je ka biya. So sai ka koma can wallet ɗinka inda kake wannan, sai ka sa wannan address ɗin, ka sa withdrawal, ka sa wannan address ɗin, sai ka turo adadin USD ɗin da kake so za ka turo zuwa wannan application ɗin. In ka yi haka sai ka koma baya. Idan ka koma baya sai ka sake dai komawa kan, sai ka check payment. In ka check payment to ya biya kenan. Sai ka gani cewa kawai gashi ya faɗo zuwa cikin account ɗinka. Yana faɗowa yanzu kana da misali 2 USDT a account ɗinka, to shi kenan sai ka sake dawowa menu ɗinka, sai ka danna balance ɗinka. In ka danna balance ɗinka zai sake kawo ka. In ya kawo ka sai ka tafi payout. Wannan shine payout. Payout sai ka ce to me za ka fitar? Rocket za ka fitar zuwa ton wallet ɗinka, sai ka danna wajen rocket. Idan ka danna wajen rocket, idan kana da rocket ɗin misali sai ka danna 1 za ka fitar. Idan ka danna 1 zai tura maka, zai ce maka to shikenan abin da za ka yanzu, to tunda ka danna wannan ɗin guda ɗaya, zai nuna maka cewa ka danna guda ɗaya. To sai ya ce abin da za ka yi shine ka je ka kwafo correct wallet. Kun ga yadda na yi nawa, correct wallet address on the ton network. To wannan sai ka kula cewa me za ka kwafo, ton network za ka kwafo. Idan kana da ita misali kamar ni ina da ita wallet ɗin ta ton keeper nake da ita. Idan ka zo sai ka buɗe, ka dawo sai ka buɗe ton keeper ɗinka. Idan ka buɗe ton keeper wallet ɗinka, yanzu yana buɗewa, tana buɗewa. So tana buɗewa. Tana yi. Sai ka jira. Idan ka jira yanzu gashi ta buɗe. To yanzu nan kun ga ton keeper wallet ita nan ta buɗe. Kun ga rocket ɗina da na kawo shi guda ɗaya gashi dai still har yanzu unverified ne. Don an yi verified zan iya swapping. To yanzu dai har yanzu yana kan unverified ne, tun jiya na yi. To abin da za ka yi shine sai ka zo nan ɗin ka danna wannan receipt ɗin. Idan ka danna wannan receipt ɗin, abin da za ta yi shine gashi nan ta fito maka da address ɗin. So sai ka yi copy ɗin address ɗinka. Idan ka yi copy address ɗinka sai ka dawo nan ɗin. Me ya rage yanzu? Sai ka sa address ɗinka, sai ka yi pasting ɗin address ɗinka. To kun ga yanzu ka sa address ɗinka. Wannan shine correct address ɗin da za ka sa. Idan ka sa wannan address ɗin kana sawa, idan da ina da rocket ɗin ina sawa kawai shi kenan za a ce mun successfully an tura mun rocket ɗina zuwa address ɗina. Kamar nan da na sa balance ɗin ya dawo, ka yi specify ka sa 1, shi kenan ka sa 1. To balance ɗin kamar da na yi wannan, to balance ɗin sai ya dawo 0 na wallet ɗinka. Idan ka yi haka to ka gama yin abin da ake kira, ka ɗauke rocket ɗinka ka tura shi zuwa wallet ɗinka. Sai ka jira kuma har lokacin da zai